A huwanku dai masu gida in matan gidan nan su gyara su gaya ba zan su gyara. Kana faɗo na ga abin da ba shi kenan ba. Wallahi tallahi. Kai mana ina zaka. To amma kuma ai nan kai dade. Ina wuni. Ina wuni. Yanzu banda ma haɗa kai sai ka shiga mun tsakar gida. A'a duk ɗaya ne fa makafi sun yi dare yau gidan kuma ainihin mata ne a ciki kai kaɗai ne fa namiji. Ran kai dade. Allah ya huci zuciyarka. Sai tashi tsaye. Bismillahir rahmanir rahim jikin su ba fuska kuruciya. Na aikata yau. Da ba dan Allah ya sa na shigo ba. Da sai ka shiga cikin gidan. Sabo da yi gawa da gatsini ni ba gidan da ake mini gate ko kuma laya a ce kan na shiga. Wallahi. Sai ka shiga wani gidan? Anni ce yau ka soma wannan doka da ai na zo ai wucewa nake. Dalle kuwa na ga ka fara canza hali. Mutumin banza mutumin wofi. Allah ya huci zuciya. Ji mana labari an ce har da kaza ma kake soyawa yanzu. Wallahi likafa ce ta ci gaba. Arziki ya ci uban na da. To amma ni ka bar ni a tsiyace kana da kana dan soya mu dan doyin da kake bayarwa ake kai mun yanzu ka daina. Me dalilin ka? Wallahi ranka ya dade. Ani ne ai matsagin baki shi yake bashi abinci. Oh. Wallahi. Ai ƙara da ka faɗi haka. Hajja mai ga? Na'am. Bari faɗa maka wani magana. Gobe tantan za ta shigo garin nan. Za a wuni ana aiki a gona. Saboda haka da an kirga samari matasa masu ƙarfi. To har da manta da kai. Sai jantaro ya ce ka manta da mutumin ka. Hajja mai yanga saboda haka da kai sai ka shiga gaban jantan a danna da kai. Dama ai dole a manta da ni tunda ba a sahun samari na shigo ba. Da cewa aka yi za a lissafa 'yan matan garin nan majiya ƙarfin masu ƙuruciya masu jini a jiki dirarru wanda za su yi gaɗa rana ya yau ko kuma inda za a je tasu. Ai da sai a sako na a ciki amma ni ina mota tantan ai ko iska ta ce ta wuce ina ba ta taku 23 ko kilomita 72. Tunda na taho yau kai ka faɗa ta take ciwo. Wallahi. Me ya faru kamar Doya ce guda ɗaya na ɗauko ta daga wajen titi na rasa ɗan dakon da zai ɗauko min haka na sungumo ta aka faɗa ta ayi ba sai da na kawo ta har gida tunda na shigo ka faɗa ta take ciwo zuwa ne ma zan sha Actifide sai na ga abin ba zai yiwu ba na ce bari kawai in haƙura in zauna tunda ka yi kira na. Duwa ɗaya. Tai wannan abin takaici da yawa yake. Hai. Ho ni mai gari. Ni mai gari. Hajja mai yanga. Na'am. Yanzu mun shirya za ka kawo mini abin da aka soya ko ba za ka bani ba. Wallahi ranka ya daɗe da zan ɗauko maka wata faifa yanzu. Jiya aka yi mata rubutun ƙarshe ba a kuma ci ba. Wallahi da in na fara lissafo ma inda suka ci bashi ni duk wanda ya ci abinci na sai ya rubuta sunansa ya rubuta lokacin da ya ansa. Wallahi da zan ɗauko maka in rubuta in baka ka karanta. Yar gwatan mata za a garin nan da sai an ce ga wata shaƙiya nan ta zama shagiyar mai kuɗi a duniyar nan. Wallahi. Wanda ya ci shi ke rubutawa? Cas. Baka da jari.